Ɗakin taro na kungiyar 'yan kasuwar Maraɗi ya karɓi bakuncin 'yan kungiyar farar hula na kwadago da na mata da matasa da ɓangarorin jami'an tsaro na sassan jihar Maraɗi don halartar taron lalubo hanyoyin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar da sauran matsalolin da suke hana ruwa gudu a cikin ƙasar. Taron da kungiyar ƙasa da ƙasa ta Transparency International reshen jamhuriyar Nijar ce ta ɗauki nauyin shirya shi ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa. Gwamnan jihar Maraɗi mai girma Isu Mamman ya halarci wajen tare da rakiyar shugaban da'irar Maraɗi. Da ya ɗauki magana, gwamnan jiha ya ce wannan taro da ya haɗa su a nan akan batun zaman lafiya da kwanciyar hankali da tsaron ƙasa na da fa'ida kuma ya zo daidai da ran 24 ga watan Afrilu ranar tuni ga shekaru 30 na rattaba hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya a cikin ƙasa wato Journée Nationale de la Concorde. Haka zalika ya ce abin a jinjina wa Transparency International ne kan wannan maudu'i da ta ɗauka. Bayan rashin kwanciyar hankali da tsaro da za a tattauna, shugaban Transparency International reshen ta jamhuriyar Nijar Mamman Wada ya ce za a tattauna wasu batutuwa don neman mafita ga kasar da al'ummarta. Cikin ƙasa akwai rigimammun siyasa, a cikin ƙasa akwai rashin kwanciyar hankali, a cikin ƙasa sai ma mu ce akwai yunwa kuma da tsadar rayuwa. Duka wannan suka haɗu suna insecurity, wato suna sa ɗan adam ya ji kawai kamar ba ɗan adam bane ba, suna ɓata mishi rayuwa. To wannan abu muna son mu yi lissafi bisa shi. Kuma a waje kun gani kasashenmu na Sahel sun koma kasashe inda in bu mai hankali ba, wato manya suna iya rigima a cikin kasashenmu, manya suna iya zawowa su kwaramniya, kowane ne yana jawo nashi, wato kenan abu ne wanda shi ma na kawo gudunmuwar shi da ƙara tada hankalin 'yan ƙasa. Wato wannan abu sai mun yi lissafi da shi, mu sanya shi cikin tahiyarmu don saboda mu kare hakkin ɗan adam, mu kare hakkin 'yan ƙasar Nijar. Kun san cin hanci da rashawa mugun ciwo ne, cin hanci da rashawa ya hisi da ɓanna. Saboda in kama wanda aka kawo shi kare 'yan ƙasa, aka ba shi makamai, aka ba shi hanya, aka ba shi ikon da zai kare 'yan ƙasa, in ya koma na karɓar kuɗi ga waɗannan mutanen 'yan ƙasa, ko kuma ya koma na karɓar kuɗi ga 'yan ta'adda waɗanda za su waɗanda ya kamata a yaƙa, kun gani babu ci gaba. Kenan ana iya safarar mutane, ana iya wuce da makamai, ana iya wuce da kwaya, duk wani abu wanda ba na kwarai ba ana iya wuce da shi in akwai cin hanci da rashawa. A nashi bangaren Yakuba Labo dan kungiyar farar hula na Tournoi La Page reshen jihar Maradi da ya halarci taron ya magantu akan maudu'in duba da mahimmancin shi. Abubuwa ne wanda ya shahi kowa da kowa, kenan zama ne za a yi dan a tattauna a gani yaya ne kowa zai kawo nashi gudunmuwa don ya zanto wannan zama lahiya, wannan tashin hankali da muke cikin shi ya zanto an kawo ƙarshen shi, kuma mun samu ci gaba, an samu an kare haƙƙin kowa da kowa. Shi ko shugaban zauren shawara na majalisar kungiyar matasan jihar Maradi kiraye ga matasan da su bada tasu gudunmuwa don tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Matasa su gane cewa mu ne ya kamata mai tsaye-tsayen daka saboda a samu kwanciyar hankali, musamman a cikin ƙasashen, a cikin garuruwan mu zamana mu samu aika wa'anda za su sa mu bar kula da wa'ancan mutanen banza wa'anda suke kiran mu bisa tashi hankali, bisa tare zama na tsaye. Taron nauni guda da Transparency International reshen na jamhuriyar Nijar ta shirya a nan Maradi ba an gudanar da irin shi a jihar Zandar da jihar Tawa tare da halartar wasu jihohin kasar, zai ba da damar tattara bayanai na lalubo bakin zaren da zai kai ga cimma nasarar da ake bukata.